Abubuwa Tech ne ke magana a yau na zo muku da gagarumin abu mai matukar amfani wanda ya dace ka tsaya ka saurara ka kalli bidiyon nan domin ka san shi a cikin bidiyo editing wanda za ka iya amfani da wayar da take hannunka ka iya kirkirar bidiyo mai matukar ƙayatarwa irin wadda zan nuna ma a cikin bidiyon nan. Kafin mu shiga cikin bidiyon ka kamanta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta da kuma following ɗina idan a social media kake ganin bidiyon da kuma subscribe da channel ɗina idan a YouTube kake kallon bidiyon. Don haka kai tsaye mu shiga za mu nuna yadda ake cycle na picture in picture a CapCut. So kai tsaye idan kana so ka downloading ɗin CapCut za ka iya shiga Google Play Store ko App Store ka rubuta CapCut kawai kai downloading ɗinta. Wannan ita ce CapCut ɗinmu mu already mun yi downloading ɗinta za mu shiga ciki. Idan muka shiga ciki kai tsaye daga nan sama ga gurin da aka sa new project kawai zaka danna kan gurin ka shiga kana shiga zai kai ka gallery ɗinka inda bidiyon ka yake da hotonka to mu kai tsaye zamu zaɓi bidiyo ga bidiyon mu nan wannan zamu gwada da bidiyo wadda take mai sakan 17 so kai tsaye wannan ita ce bidiyon mu so a daman ka'idar bidiyo da kake gani ta duniya kowace ce akwai matakan bidiyo guda biyu akwai bidiyo da ake ce mata A-roll watakan bidiyo ta farko kamar ka ce bidiyo ta farko wadda mutum zai zauna kamar yanzu nan da kake gani bidiyo ce nake zaune nake jawabi ga ta nan ita ce A-roll. So akwai bidiyo da ake ce mata B-roll wanda kaddara a ce wannan bidiyon da kake gani ina so zan bidiyo ne akalla a sa misali a ce akan wayar Samsung misali S22 to kai tsaye idan na zo na zauna na fara magana na ce wayar Samsung S22 kaddara a ce tana da kyau tana da kaza so ina so ta fito a ciki sannan bayan idan na zo nan na ɗauko wayar bidiyon Samsung na ɗora a kan nan zai rufe duka bidiyo na ne. So ina so ya kasance Samsung ta fito sannan kuma ni kaina na fito a ɗan ƙaramin cycle. So kai tsaye idan na zo nan a nan gurin da kake gani ga su nan akwai zaɓuka da yawan gaske. Idan na zo kan wannan bidiyon gashi nan na danna kansa za ga wasu zaɓukan sun fito da yawa fiye da na da. So a nan akwai abubuwa da yawa. Kai tsaye a nan kaga akwai wannan abun da aka ce masa split. Split shine idan ka zo kan wannan abun da yake tsaye idan ka danna ka zaɓe shi ka danna split bidiyon za ta rabu misali kaga kamar haka idan na zo nan na danna kaga a nan bidiyon ta zama biyu ko so yanzu idan muna so mu on split za mu danna nan so kai tsaye mu abin da muke so muna so mu picture in picture bidiyo ne so kai tsaye idan muka danna kan bidiyon mu a nan a zaɓukan nan da yake kan nan gashi sunan za mu je mu zaɓi inda aka sa overlay ma'ana bidiyo wadda za ta kasance a kan wata so kai tsaye za mu dawo kan aro ɗin nan a nan gashi overlay za mu danna overlay kamar yadda kake gani a nan zan daɗa dannawa zai mai da ni gallery ɗina so kai tsaye zan zaɓi bidiyon da nake so nan ga bidiyon Samsung S22 ina so in nuna ta so kai tsaye zan daɗa zaɓar ta so kai tsaye ina zaɓar bidiyon nan na S22 idan ta shiga kan wancan bidiyon za ta rufe kamar yadda kake gani a nan ta rufe wancan bidiyon nawa wadda take bidiyo ta farko ga bidiyo ta biyu so kai tsaye kaga ta biyu ta rufe so kaddara a ce ina so in bayani ne bidiyo ta farko sakan 17 ce to kaddara a ce ita kuma wannan na Samsung din ina so in nuna inda nake so ya fito misali kaddara a ce kamar sakan 5 ne ko 7 ma'ana ba full bidiyon ba to kai tsaye zan danna split kamar yadda kake gani a nan na danna zan taɓa kan nan ga gurin delete nan zan delete ɗin ragowar to kaga wannan bidiyon da take b-roll ga baki ɗaya sakan 9 ce to ina so ta fito a kai idan ta fito kuma ya kasance ni ma na fito so kai tsaye abinda zan na farko shine zan zo in saita daidai nan gurin ƙarshen nan sai in danna kan wannan bidiyon ta farko gashi sai in zo split idan na danna split kaga na raba nan sai in kuma zuwa ƙarshen nan sai in kuma danna split idan na saita kan nan sai in zo in danna split kaga nan ma ya rabu so nan ga bidiyon mu ta sama ta farko ta zama sakan 9 ta ƙasa ma ta zama sakan 9 to kai tsaye wannan bidiyon ta biyu wadda take overlay zamu bidiyon mu tana kunshe da ɗinta ta biyun kenan sai wannan kuma ta farkon za mu danna kanta idan muka danna kanta zai fito mana da zaɓuka da yawa sai mu zo mu danna inda aka sa kwafi ga kwafi nan idan muka kwafi za ka ga bidiyon mu mai sakan 9 ta zama guda biyu to za mu danne kan bidiyon mu kai ta can ƙarshe
kaga yanzu bidiyon mu mai sakan 9 ta dawo ƙarshe, sai mu danna kanta. Idan muka danna kanta a nan zai kawo mana zaɓuka da yawa kamar yadda kake gani. So a nan ga guri nan an sa overlay again. So idan muka danna kaga bidiyon daga sama nan ta dawo ƙasa. To sai mu ɗauko ta mu taho da ita, mu zo mu saita ta akan wannan bidiyon kenan. To yanzu kaga bidiyon mu ta zama guda uku kenan. Bidiyoyin mu sun zama guda uku. Ga ta farko, ga ta biyu, ga ta uku. So muna so ta biyun nan, ta ukun nan, idan ka lura da farko bidiyo ta farko ita ce akan screen, da muka ɗora ta biyu sai ta zama ta rufe ta farko, da muka zo muka kuma kwafi ɗin bidiyo ta farko muka kuma zaɓar sakan ta rufe ta biyu. So ya za mu yi ya kasance bidiyon mu ta farko da ta biyu ta fito kuma ba tare da wani matsala ba. To kai tsaye za mu zo mu zaɓi wannan bidiyon ta uku. Muna zaɓar ta, abu na farko shine za ka ga sound ɗin ita ma tana kunshe da sound, za mu danna mu kashe sound ɗin. Bidiyon mu tana kunshe da abu mai matuƙar amfani wanda ya shafi kai tsaye za mu zo mu zaɓe ta again. Idan muka danna kanta zai zo ya bamu zaɓi, akwai gurin da ake ce ma max, ga gurin max nan, muna danna kan max ɗin nan kamar yadda kake gani. Dole sai mun kunna data, data mu a kunna take. Za mu zo mu danna kan max ɗin nan, muna danna max za mu zaɓi mai cycle, muna danna cycle. Shikenan kaga bidiyon mu yanzu ta ɗauke kaga bidiyo ta biyu ta fito kenan. Kaga ga bidiyo ta farko a nan, bidiyo ta farko amfaninta za ta ba mu sound na sharhin da muke, misali idan akan Samsung muke. Bidiyo ta biyu kuma za ta taimaka mana wajen bayyana abin da muke son nuna. Bidiyo ta uku kuma amfaninta shine zan fito a matsayin cycle. To shine, to yanzu zan danna kan nan in je kan max. Idan na shiga kan max ɗin nan, gashi nan max, ina danna kan max zan danna adjustment. To a kan nan idan na zo na taɓa nan zan iya moving ɗin abun, ma'ana zan saita shi. Kaga yanzu na saita shi na fito daidai. To kawai zan zo in danna nan don, ina danna don shi kenan. So abin da zan na gaba shine zan in taɓa kan bidiyon. So zan moving ɗin shi kamar haka, in saita shi, in ƙara shi, in zoom ɗinsa, in rage ta hannuna. Idan na yi haka shi kenan. So yanzu shi kenan mun yi overlay. Ina kunshe da abu na fito, gani na fito akan bidiyo, gashi kuma ana gani na, ga kuma bidiyo ta biyu ta fito ita ma, sannan gani ni ma. So yanzu abin da muke so, idan muna so kuma a wannan ƙarshen bidiyon mu cycle, ma'ana wani shape ya fito a kai. So kai tsaye za mu danna alamar rubutu, sai mu rubuta alamar 0 kawai, ko O, harafin O, kamar yadda kake gani O ɗin nan, sai mu zo mu saita shi a kan nan. Za mu iya saita shi a kan nan. So amma kamar yadda kake gani a nan gurin O ɗin nan, rubutun sai kauri da yawa. Za mu zo kan styles, za mu zo kan font, sai mu zaɓi wanda yake siriri haka. So kai tsaye idan ba ma son ma harafin, kawai za mu bar shi a haka. So shi kenan bidiyon mu ta fito kar, ba tare da matsala ba. To wannan shine hanyar da ake bi a yi overlay bidiyo ba tare da wani mishkila ko matsala ba. Idan mutum ya gama kawai zai zo nan ya danna nan gurin. Mutum zai zaɓi resolution ɗin bidiyon da yake so, amma recommending ka zaɓe shi a 1080p, nan 30 frame per second ka bar shi a recommending, sannan ka kashe smart HDR ko da yaushe. Idan ka kashe shi kenan sai ka dawo nan, sai ka danna export. Idan mutum ya tafi zai export kamar haka. Gashi nan yana yi. So yana gamawa za mu koma gallery ɗin mu, gashi za mu ga bidiyon mu yadda ta yi. Ga ta nan ta farko, za mu danna kanta. Abubuwa Tech ne yake magana. A yau bidiyon mu tana kunshe da abu mai matuƙar amfani wanda ya shafi video editing. So idan kun ƙaru da bidiyon nan, kar ku manta ku yi min abubuwa guda uku kaɗai. Na farko, ku yi min comment a ƙarƙashin bidiyon nan, ku bayyana min idan ta burge ku,
ko kuma kun amfana ko kun ilmanci da bidiyon, ina so in sani a gurin comment. Na biyu, ina so kar ku manta ku yi liking ɗin bidiyon nan sosai domin mutane da yawa ba su san wannan ilimin ba su sani. Sannan na uku, kar ku manta da share ɗinta domin tura wa 'yan uwa da abokan arziki wanda ba su san wannan ilimin ba su ma su sani. Sannan kar ku manta da liking da subscribe da channel ɗina wadda take da suna Abba Pocket Tech Hausa, sannan kuma following ɗina idan a social media kake kallon bidiyo na. Na gode, naku Abba Pocket Tech, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.